Khalil sakamakon ne ba mai daɗi ba ne. Me hakan yake nufi? Abin da sakamakon yake nufi kenan. Matarka tana da matsala mahaifarta. Ba za ta iya haihuwa ba. Wannan matsala ita ce sanadiyar rashin samun cikinta. Dokta, ya za ka danganta da wannan matsala? Ki haƙuri. Kai kana ban daɗin wannan sakamakon ba. Amma ka'idar aikin mu ne idan muka yi shi muka yi ma'aurata irin wannan gwajin fito mu faɗa musu gaskiya. Wannan matsalar da take tattare da mahaifarki ita ce matsalar da za ta iya sake haihuwa. Kuma gaskiya ina jin tsoron sanar da ke da cewa ba za ki iya haihuwa ba har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki haƙuri. Kin ji? Hanan, ki haƙuri. Hanan, ki kwanta da hankalinki. Ki yadda ga kan hankalinki akan wannan magana. Kin ji ko? Wannan abin da aka yi mana a asibiti, kar ya saki damu kanki. Ba zai canja matsayinki a wajena ba. Sannan ba zai canja kallon da nake miki ba. Ina so ki san cewa har ƙarshen rayuwa ta yadda nake kallon ki, haka za ki kasance a tare da ni. Abu ɗaya da nake da uwa wurinki, wannan abin ya zama sirri tsakanina da ki, ba na so kowa ya sani. Kin ji? Biki tambaye ni ya aka kare da sarauniyar kishi. Na san dole suka kara ne maka gishiri. Dan ka samu hujjar cewa mu mata mana da kishi. Dan kuma tambaye kuma da aka kare ba. To bari ya tambaye kai da baka kare ba. Ba ta ba ku da kishi ne. Muna da kishi amma ba kamar yadda ake kadi ba. Ko? Dai kuwa. Ke dai kina jin tsoro kan ƙarashe labarin Adora Tunugar ba. Ba haka bane kuma na san manufarka. Dan haka ma ni ba na son jin komai a barkar za a cikin gashinta. Yanzu da ke ji ke da aka da labarin ita ne kishi ko kuwa? Ba na son jin kuɗi a kai kasu. Na gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ikon Allah. Ina wuce gidan ne. Ikon Allah, ina ta sallama? Muna can cikin. Sannu zuwa. Yawwa. Lafiya nan. Sannu zuwa kuma. Yawwa. Ina kwana. Ke ga da Allah, ba gaisuwa na zuwa. Ni magana da kai jiya. Kace za ka je ku yi gwajin nan. Tun jiya nake sa idanun ganin ka zo min da bayanin sakamakon gwajin ban ji ka ba. Mun je an yi gwajin, amma sakamakon gwajin ne na ga ba wani abu ne bai daɗi yanzu ina faɗa. Da gare na aka samu matsalar, ni ne ba na iya samun haihuwa ba ita ba. A'a Khalil, idan za mu ɓoye kowa bai kamata mu ɓoye umma a matsayinta ba. Mu faɗa mata gaskiya abin da ya faru, matsalar daga gare ni ne. Bayan dokta ya yi gwaji, ya faɗa mana cewa ni ce nake da matsala a mahaifata, ba zan taɓa haihuwa ba. Umma ki haƙuri ki gafarta min. Ni ce sanadiyar rashin samun haihuwa a gidan Khalil. Ni ce sanadiyar da ya sa biki ga ciko kanki ba. Ki haƙuri ki yafe ni. Kinga, dama kin daina kukan nan. Don wannan kukan naki ba abin da zai sa in canza ra'ayin da yake cikin zuciyata. Kin ji ko? Kai kuma ka ji abin da zan gaya maka. Tun da wuri sai ka ƙara aure. Don ba zai taɓa yiwuwa ka zauna ba haihuwa ba. Umma, ki haƙuri. Wannan umarni na ne, idan kuma kana son bijirewa umarni na to za ka ga abin da zai biyo baya. Ba san bijirewa umarninki ba, umma, amma da Allah da kin yi mana haƙuri. Zan iya maka haƙuri akan komai amma ba akan wannan ba. Ba zan taɓa haƙura ka ci gaba da zama da wannan juyar wacce ba ta haihuwa ba. Dole ne a ƙaro aure a gidan nan idan kai ba ka son ganin 'ya'yanka, ni ina da buƙatar ganin jikoki. Akan me?
to ka je ka nemi yarinya a duk inda take ko yar gidan wane ne in ji magana aure kada in ƙara dawowa gidan nan ban ji sakamakon da ka yanke a game da maganar ƙarin auren ka ba ka ji na gaya maka mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su karka yi azarbaɓi ka bar su maji magani mata da miji aye mata da miji ne. Ki haƙuri ki daina kuka. Na san babu macen da ta jure irin wannan maganar da mahaifiyata ta gaya ni. Abin da mahaifiyarka take faɗi gaskiya ne. Ba kowace uwa ce za ta iya jure wannan matsalar ba. Ita ma abin alfahari ne a gare ta ga jikokanta. Ya zama dole ka bi umarninta ka je ka ƙara aure. Saboda kai ma ka ga 'ya'yanka. Haka ne. Amma kar ki fidda rai da rahama ubangiji. Allah shi ke bada haihuwa. Kin ji ko? Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Bana daga cikin sauran matan da za su samu a duniya har abada. Ya kamata ki san cewa shi ma likita da wannan magana ba shi yake bada haihuwa ba. Kake lafiya. Na sani, amma dole ne ka bi umarnin 'yan uwanka da na mahaifiyarka. Ya zama dole ka ƙara aure, ni ma na huta irin burin da ake min. Har ka gaji da zaman falon? Wallahi shi yasa na zo dan bacci nake so in yi. Na ɗauka ai sai 3 dare za ka shigo. Ina. Yana da ɗan tsaye ne akwai abin da nake so mu tattauna da ki. Kin gani? Wato Hanan, na san cewa ke mace mai tsoron Allah. Kina da kuma kyawawan ɗabi'u da halaye. Idan tsaya na kalle ki a matsayin matata, ba ƙaramar na nake da alfahari ba. Sannan ina so ki gane cewa zan bi umarnin da mahaifiyata ta yi min. Amma hakan ba zai sa in musguna miki ko in tauye hakinki ba. Duk rantsi, duk wuya, ina tare da ki, ba zan juya miki baya ba. Kin ji ko? To, ni ma na gode wa Allah da Allah ya bani miji kamar ka. Kuma alƙawarin da ka ɗauka a kaina Allah Ubangiji ba ka dama aiwatar da shi a kaina. Allah ya samu dace. Dama ke nake jira ni zan kwanta. Sai ga yawa yake. Ki zama zai faru. Saboda zan shirya ba tare da zai wani ya mutum da zuwa. Idan ya zo ki nuna mishi ki zo da su ya san ki. Lafiya da wasu. Wani baka lokacin da ke da su biyu. Sama da ke ba. Samira na gaba ki gaida Hanan nan. Nan da juya ya kuma. Ke? Wannan wani da gaisuwa ne. Sunan ka kenan? Tabbaki ne sunan ka kenan? Ko ba mun dani? To ai na gama ƙarya na mutu kuma ba ka tafi na mutu ba. Sunan ta kenan. Ashe baki da mutunci dama. Ku kyale ta ai gaskiya ta faɗa. Idan ba ta faɗa min dan shi za su faɗa. Na gode ku. Gaskiya dai baki kyauta ba Samira. Ai bai kamata ki mutu haka ba idan baki mutunta ta don komai ba ai ya kamata ki mutunta ta don yayan mu.
Ta Allah ki haƙuri an tani. Kin ga gani a haka. Ina so in tabbatar miki da cewa idan kika sake zuwa nan gidan kika yi irin wannan magana ɗan ranki da musu ya ɓaci wallahi. Wallahi ina nan san rashin mutuncin da take ke wallahi da ban tawo tare da ke ba wannan ai rashin ra'ayi. Domin ba sunanta ba ne? In ta isa ta haihu mana, kin ga daga lokacin sai in kira ta da sunanta na ainihi. Amma dai kin san Ubangiji shi yake bada haihuwa kuma da ya so ya nufi da haihuwa ai da akwai yaran ta a gaban ta yanzu. Sannan me yaya? Kin san kin ga dai Allah ya rawaito zai zo da ke a matsayin ƙauye. Ya dai kamata ki sani duk abin da kika yi wani ke ma sai dan miki. Ko za ki hannu ne ke ma? Ya ga wahala. Hanan, ya kamata ki san cewa Samira yarinya ce karama. Saboda dole a samu kuruciya a tare da ita. Karki la'akari da abin da take faɗa. Kasi tasiri a ranki. Kin ji ko? Dole in yarda da abin da Samira take faɗi. Saboda dukkanin ƴan uwanka kalan da suke min kenan. Sun ɗauka ni ce na hana ka haihuwa. Ni ce matsalar rayuwarka. Ka kuga dole ne amfani da abin da take faɗa min. Kin ga abin da take nufi ba haka bane. Kin ji? Ko ba haka bane wannan kallon shi suke min. Allah Ubangiji ya baka haihuwa. Allah ya kama maka matar da zaka aura ta zo ta haifa maka. Ki daina tayar da hankalinki Hana, domin ku matsalar mu ni da ke duk ɗaya ce. Ke gwanda ma ke, mijinki yana tare ki yana lallaba ki. Yana ƙoƙarin kwantar miki da hankali. Amma ni wannan matsalar ta rashin haihuwa ma, Rabi'u gani yake kamar ni na ɗora wa kaina. Kawai rashin haihuwar gazawa ta ne. Bai ku bari kawai. Kowane mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake mishi. Ni fa ko har ban na so wani abu da zai taso a ce zan je gidan su Khalil. Saboda zan haɗu da mahaifiyar shi da 'yan uwansa yadda kika san mujiya haka nake a cikin su. Duk da haka gwara ke. Yanzu fa kina ganin yadda nake zaune da Rabi'u. Raban da in sa sha ido na tun shekaran jiya. Ba zai tashi dawowa gidan nan ba sai tsakar dare kuma a bige zai shigo. Da safe kafin in shiga ɗakin shi ma ya riga ya fice ba zai dawo ba kenan kuma sai wani daren. Gaskiya dukkanin muna cikin matsala. Sai dai kan Allah ya mana magani. Amin ya Allah. Mata da mijinta, mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye, mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji. Allah ya haɗa ku, Allah shi ya haɗa ku. Bance kana ayi bari, bance kana ayi fushi ba, amma ko an yi fushin haƙuri ne. Allah kai ne Allah. Allah kai muke kawo kukan mu a koda yaushe. Allah na kawo kana gare ka. Allah ka biya mu wannan bukata tawa. Allah ka yaye mu wannan damuwar take damuna. Likitoci sun tabbatar min cewa ba zan iya haihuwa ba. Ya Allah idan a haka ka kaddara mu wannan jarabawa tawa, Ubangiji Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawa. Allah ka nuna ikonka. Kuma ina ƙara jaddada godiyata a gare ka. Allah ka nuna ikonka. Ya Allah ina ƙara jaddada godiyata a gare ka. Allah ka shiri mijina. Munafuka ke kika jarabci kanki. Yan renin hankali kina ji ina kiran ki kawai kin zauna anan kina wani abu. Me ma kike karanta ne ma ban sani ba. Ke ni wurin wallahi na baran wallahi. Ban ji ba kai kira na ban san ka shigo ba. Tashi Allah ki je ki dauko mu abinci kawai sha kawai. Ke hakuri zan ci ki tashi fa ki je ki dauko min abinci. Wallahi na ga alama kina rena min hankali ina rabuwa da ke a gidan nan. Wallahi za a ji kanmu da ki. Ana ruwa kina irga munafuka kawai na ga alama duk kin samun ido a gidan nan. Wallahi ni burin wallahi na baran.
ki kawo mu abinci. A jinki wallahi sai dai shirye mu gaba ɗaya munafuka. Kuma cin miki duka wallahi. Hanan Jinab, har yanzu a matsayin yar gata nake kallon ki. Duba da idan kika yi la'akari da halin da nake ciki. Yan uwan mijin ba daɗin su nake ji ba. Haka zalika shi ma mijin. Shi sa har kullum nake baki hakuri. Ki ci gaba da hakuri akan yanda kike. Na sani dukkan muna cikin matsala musamman akan rashin haihuwa. Amma idan na kwatanta taki matsalar da ke ciki sai na ga cewa ni yar gata ce. Saboda alhamdulillah ni na mijin yana bani kulawa kuma yana iya bakin kokarin shi a kaina. To kin gani ni ko yanzu idan ina cikin damuwar ma in ba ke zan ni samu na gaya masa tata ba yana da wanda zan je in samu izini ba. Na kuma Farhan Allah zai yi mana matsalar da muke ciki. Allah ya mana magani. Amin. Assalamu alaikum. Ashe kana gida? Wallahi ina gida. A'a. Sannan yawwa. ya ki wuta ku wuta. Na Aliya. A'a, ka zauna, ka zauna. Zauna sosai ke ne ke da kanki. Ke sauki da kai. Ai na ji daɗin ganin ka. Yawwa. Hajiya ku ne tafi? Ai ku ne muke tafi. Hasan wani abu? Na ku ji daɗin ganin ka. Ka gan mu gaba ɗayan mu ko? To tafiyar gaba ɗayanta ta wannan ce. Ma tukuna ka gane ta? Ban gane ta ba. Aliya ce yar gidan Hajiya Binta makotan nan namu da suka tayi suka koma Kaduna? Au, ita ta zama haka? Aiko ita ce ta girma. To abin da nake so da kai. Wannan yarinya tun ina karama na yaba da hankalinta. Kuma tabbas tun a wannan lokacin nake sha'awar a ci yarinya sadaka kama. Saboda ina sha'awar wallan zumunci na auratayya tsakanina da Hajiya Binta. Saboda haka ka ganta nan ita nake so ka aura. Saboda ni ma ina da bukatar in ga jika. Hajiya sai nake tunanin wannan kaman ba mai nan gurin bace. Ka ji wani zance. Kamar ya bai kamata ba. To ana kake so in yi? Dole ne in yi bayani a inda raina ake so tsakanina da ɗana. Ba gudu nake kowa iji ba, magana aure ce fa ba wani abu ba. Sai me? Ba haka da na san zan bu umarnin shi idan kika yi umarni amma akwai muhallin ina ganin na so gidan same ki sai mu tattaunawa ta sai ki. Kaga dakata, wai da can da nan akwai bambanci ne, ca nake duk ɗaya ne. To anan nake da ra'ayin yin wannan magana, anan nake son yin ta. Saboda na isa. Kuma Aliya ce ga ta nan sai ka aure ta. Kaga babu wani matsala. Da su gidansu da gidanmu duk ɗaya ne, saboda haka bikin da nake so a yi shi da wuri nan da shekara ɗaya ni ma in ga jika. Allah ya saba mana abin da ya faru. Aiko Aliya ita ce alkhairin. To ma wai tukuna. Ita wannan mai kama da kaza gidan gonar, wai daga fara magana ta tashi fu ta yi ciki, ba abin da ta iya a cikin gidan nan sai dai ta ci ta yi kashi. Duk wanda ya aure yana da bukatar ya ga karuwa. Kuma shi kenan an yi magana aure ta tashi fu ta tafi. Sai me? To bari ka ji in gaya maka. Ka jawo matarka kunne. Idan ta kuskura ta yi wa yarinyar nan abin da ba shi kenan ba ko, wato za ta iya barin gidan nan. Ƙaramin aiki na isa a kore ta. A'a. To kaga dama da ni da Samira za mu biya gidan kawo Idris. Saboda haka Aliya ga ta nan idan ta tashi tafiya ku biya ka aje ta a gidansu. Mu kuma idan mun je daga can ma wuce gida. Ko ba haka ba Samira? Umma. Na'am. Wallahi ko ta so ko bata so ba. Auren nan wallahi sai an yi shi sai ta mutu insha Allahu. Ni na ma ji daɗi. Gashi yayi kalli ya amince.
Zai aure Aliya. Ya zai ki amincewa. Ai da ma rike masa wuya suka yi rasa yadda zai yi. Banza ce, ai banza ba ta kai zomo kasuwa. Kun yi shekara 10 da komawa Kano ko? Shekara 12 kenan yanzu. 12? Ta kuya. Lokaci na gudu. Wace makaranta kika yi? Na yi Cat Poly Kaduna. Oh, amma a da kika riga yayin ki gama. Shi ba ya tsaya wasa ba, da kamar ma ba zai karatun mu. Gashi nake kin ci ribar tsayawa da kika jajirce. Ko da ke gasu Samiran nan? Su ma sun ki tsayawa su yi abin, suna ta wasa. Abin ne akwai wahala, amma idan mutum ya daure yi daga baya sai zai na jin daɗin abu. Haka ne. Yanzu kina da ra'ayin ki ci gaba da karatu kenan ko kuwa bayan kin yi aure? To, ban san dai inda rayuwa na zai kasance ba bayan na yi aure, amma dai gaskiya yanzu ban da ra'ayin haka. Okay. Kuma dai menene da gaskiya kin burge? Saboda ina so in ga mace ta jajirce akan neman ilimi. Yana da amfani sosai. Shukan. Allah ya sa mu dace. Amin. Ga gidanmu nan. Sai yaushe kenan? Kana nufin ba za ka shiga ka gaishe da su umma ba? Zan shiga amma ba yanzu ba. To sai yaushe? Zan yi shiri lokaci da musamman. Sai yanzu. Allah ya sa dai ba za ka ɗauki lokaci mai tsawo ba. Ni karki damu, ba zan ɗauki lokaci mai tsawo. Ba damuwa. Na gode. To a gaya mutum gida. Za su ji. Kin gani abin da zai faru shi ne ki bari kawai. Na sami kirki ne sosai da yin magana ta zama na magana. Maybe an ji maka. Wata sai na kira. A shi ya sun sun tafi. Sun tafi. Ba na son ji komai daga gare ka saboda na riga na fahimci inda ka dosa kuma na ji daga bakinka. Laifi ne miki ne? Ban ce ka gaba umarnin mahaifiyarka ba, amma ya za a yi ka shigo ma har cikin ɗaki ka na waya da wata. In za ka bai ka sai ka bari in ka fasa na sai ka yi wayar da za ka yi ko? Wani irin abu ke yi? Na canja miki ne ko wani abu? Ba canja miki ne ba komai ba. Yadda matsayin keke har yanzu haka matsayin keke a gurina. Kuma da kike wannan hayaniyar kike wannan maganar ya kamata ki san cewa fa ni ma fa akwai iya inda zan kai in gaza. Ɗan uwana ɗaya suka faɗa? Ai suna da gaskiya. Ba laifi ba ne amma duk da haka na yi baƙin jini a gurinsu na yi rigima da su na yi faɗa da su da akan ki amma kin kasa ganewa kowane ɗan adam fa yana so kawai da zai gaje shi. Ban ce ba su da gaskiya ba, kuma ban ce abin da suke faɗi ba daidai ba ne, amma yana da kyau ma ka dube ni kuma ka yi min adalci. Tun yanzu tun kafin ta shigo to kuma in ta shigo ya abin zai kasance. Ni ban canja miki ba. Yadda matsayin keke haka matsayin keke har gobe. Aure kuma na riga na yanke zan yi. Tun yanzu ma wanda ki fara sabawa da ita a matsayin abokin zaman ki. Kin ji na gaya miki. There's no going back. Yawwa. A gaskiya ina cikin tashin hankali saboda gabaki ɗaya tun da mahaifiyar shi ta mishi maganar aure na daina samun kula a wajen shi. Hankalinsa gabaki ɗaya baya kaina tun kusan dole in shiga cikin tashin hankali. Gaskiya abin akwai takaici. Dama a gurin Khalil kaɗai kike samun dama. Ban taɓa tsammanin zai dawo kuma ya juya miki baya daga baya ba. Abin akwai ban takaici. Farhan dole ne ya bi ra'ayinsu saboda mahaifiyar shi ta tsane ne. Tsana iya tsana da kika sani.
kin ko ba za ta iya amfani da damar ta don ta ga cewa ta shiga tsakaninmu. Babu komai. Duk abin da suka yi idan ma suna yi ne don su ga sun cizguna miki sun raba ki da mijinki ki shiga wani hali, in Allah yadda Allah ba zai ba su nasara ba. Wannan nasihar ita mahaifiyata take min a koda yaushe, don haka nake yin haƙuri. Ki yi haƙuri Hanan, ya kamata kuma yanzu ki tashi ki ƙoƙarin komawa gida saboda kin ga yanzu mijinki ya kusan dawowa. Farhan kenan, sanin da kika yi. Inda da ni yanzu haka muna zaune muna hira a gidan, amma yanzu ga baki ɗaya lokacina ya koma nata, yana can wajenta bayan zai dawo ba. Ki yi haƙuri Hanan, komai mai wucewa ne. Namiji ƙanan ajali. Allah ya fasi. Salamu alaikum. Na'am Hafsa. Yau sannu. Lafiya lau. Na ganki a gida baki tafi Islamiyya ba. Ai amana mutum shi yasa. Aha. Ina ta. Tana nan lafiya wallahi. Sannu. Hajiya tana ciki ne? Tana ciki. Okay. Yawa. Na'am? Za ki tafi? Wallahi ya na gajiya. A gidan. An same ku lafiya? Lafiya lau. Ai da gidan su Aliya nake ma yanzu. Ikon Allah, alhamdulillah. To ya al'amarin naku ba da wata matsala ko? Ba matsala, gaskiya iyayenta suna da mutunci ba kaɗan ba. Alhamdulillah. Da ka san wani abu? Ai ban ga ta zama ba. Wallahi dan sun ce ma in turo magabata na a zo a yi magana. Alhamdulillah. Ai da ma abin da nake so in ce da kai kenan, ban ga ta zama ba, yanzu zan tashi in je in samu kanin mahaifinka, ka san shine jagoran wannan al'amari, in je in gaya masa. Haka ne. Ai mutanen kirki. Haka ne. Dan dai ka manta lokacin da muka zauna da su ne. Na sarki. Kai abiya. Gaskiya san mutunta ni sosai. Gaskiya. Ƙwarai. Na ji daɗin wannan al'amari. Masha Allah. To matarka ka ja mata kunne. Kada ta kuskura in ji wata matsala a game da al'amarin aurenka. Idan ta kuskura ta ce za ta ɓata wa Aliya, to komai zai iya faruwa. Za ta iya rasa kujerarta ta zaman gidan aurenka. Ka ji na gaya ma. Saboda na santa da bakin kishin da nata. A karki da mu Hajiya. Inda wannan ne ya zan maganin wannan, ai wannan ba matsala ba ce. Saboda idan ta kawo mana matsala a cikin al'amarin nan komai zai iya faruwa. Haka ne, na sani. Bari in zo mu ce office to dama. Na ce ban gaya. Yawa. To sai mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su, karka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji, aye mata da miji. Mata da miji, aye mata da miji. Mata da mijinta, mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye, mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji. Me ke yanzu baki je kin yi bacci ba? Ba kalin. Ya za a na iya bacci tun safe da ka fita baka dawo ba sai yanzu. Wallahi wani mitin ne ta so mana wajen kai, shine aka ce duk mu tsaya gaba ɗaya. Abin da sake nan nan gobe. Wannan magana ta ka hankali ba zai taɓa ɗauka ba, kuma ƙarya ba ɗabi'a ka bace. Me yasa za ka canza mu'amalarka? Dan Allah ki daina wannan magana. Ni babu wata mu'amala da canza, yadda nake tun da haka nake har gobe. Me yasa kike min haka ne? Ba da ma in fitan tafi wani abu ya dan rike ni in yi dare, shi kenan sai ki fara cewa wani kina mata tambayar kokof, kina mata tambayar uwa ka tafi, haka ake yi? Shi kenan Allah baka hakuri. Da abincinka na ka zauna ka ci. Ya ci abinci a office. Ya ci abinci a office.
Kai ka taɓa faɗa min cewa ba za ka juya min baya ba. Ba za ka bani a cikin wahala ba ko damuwa. Ka dube ni Khalil. Yadda na zama lalace ba na cikin hayyacina. Na maka kamar masu take cikin kwanciyar hankali. Wai yanzu dan Allah ne kawo wannan magana. Muna zaune lafiya ne da ke. Kawai ki so ki dinga daga man hankali. Duk abin da ya faru kai ne ka haifar da shi. Tun da ka saka neman auren nan gabaki ɗaya ko zama da muke muna hira idan ka daina yi. Ka daina cin abinci na saboda za ka aure ta haifar maka ƴaƴa. Kin ga ki daina wannan zancen. Duk lokacin da ke magana ki daina sako min magana Aliya a ciki domin babu abin da ya shafe ta da maganganun nan. Dole in sako magana ta saboda shi ne sila. Gabaki ɗaya mu'amala ka ta canza ba ka ta ne sai ta ita kake. Ni ba abin da ya canja a tare da ni. Yadda kika san na tun da haka nake ba abin da kuma canja nake. Kawai dai ki daina daga hankali akan wannan magana. Kin ji na ga miki. Allah ya haɗa ku, Allah shi ya haɗa ku. Bance kana ayi bari, bance kana ayi fushi ba. Amma ko an yi fushin hakuri ne magani, hakuri zai magani shi ne ake yi tuntuni. Kada a yi ba'a, na ce kada a yi ba'a, kada a yi zagi gori ko babu kyau. Ashe Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gaskiya ba zan yafe maka ba. Ka wulaƙanta ne. Ka keta mutunci na. Tun da nake a rayuwata. Tun ina halayya ta babu wanda na baje keta mutunci na sai da na yi aure. Yanzu ka zo ka ɓata mana rayuwata. Gani, Hanan. Wabillahi lazi ban san ke bace wallahi na dauka farhanci kuma wallahi sharin giya ne ki ya hakuri dan Allah wallahi ba a san sani na bane wallahi dan Allah ki ya hakuri yafi ni wabillahi lazi ma na dina shan giyar ma wallahi Allah ya tsine wa giya
Allah ya tsine miki. Allah ya tsine miki, kin cuce ni, kin cuci rayuwata wallahi. Allah ya tsine miki. Allah ya isa. Kin cutar da ni, kin cutar da rayuwata. Wanda ya kirkiro ki ma Allah ya isa. Baka fita daman ba kana gida? Ban fita ba, ina gida. Amma dai lafiya ko? Lafiya kalau, lafiya kalau. Yanzu to ina zaka je? Masallaci zan je, na ji an kira sallah. Masallaci zaka je yau kuma Rabiu? Warai kuwa. Wato Farhan, insha Allah duk wasu abubuwa da nake aikatawa marasa kyau a baya, in Allah ya yarda na dina. Insha Allah yanzu na zama cikakken mutum. Alfasha da shan giya ga baki ɗaya na dina, in Allah ya yarda. Alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Kullum daman addu'a ta da fata na bai wuce in ganka haka ba. Na gode. Kuma dan Allah ina neman alfarma a gare ki da ki yafe mu da abubuwa munana da na miki a baya. Babu kuma Rabiu. Wannan ya riga ya wuce. To ni barin je masallaci saboda kan nayi latti. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Mada, har yanzu ina mamakin yadda ka shiru lokaci ɗaya. Duk da ba abin mamaki ba ne, kullum ina addu'a dama ina gaya wa Allah, kuma ina sa ran zan riske wannan lokacin. Amma ina tunanin kamar akwai wani abu da kake ɓoye min wanda ya jawo maka sanadiyar wannan shiruwan naka. Gaskiya ne Farhan. Akwai abin da na aikata bayan na sha giya. Kuma bayan na aikata ya sa na tsani duk wani mutumin da yake shan giya. Ya sa na tsani giya kuma na tsani kaina. Me ya faru? Farhan, ba abu bane mai daɗin faɗa, amma ya zama dole in gaya miki. Mummunan abu ne a cikin abubuwan da mutane suke aikatawa. Ba na so in gaya miki domin na san ranki zai ɓaci, amma ya zama dole in gaya miki. Idan na gaya miki abin da na aikata bayan na sha giya, tabbas na san zaki tsani ni. Na san zaki yi da na sanin zama da ni da ki a cikin gidan nan. Ka faɗa min abin da ka aikata mana. Bayan kin fita unguwa, ƙawarki ta zo Hanan.
Allah ke haƙuri. Ban aikata wannan aika-aikan a cikin hankali na ba. Kuma na tabbatar annabi ya yi gaskiya wallahi. Kin gaya min a baya, wata rana giya za ta jefa ni halin da na sani. Na tabbata yanzu duk duniyar nan babu wanda ya kai ni da na sani. Yanzu da wani ido zan kalli aminiyata? Yaya za ta je don ta tuna cewar mijina ya mata fyaɗe? Ya makoman mu'amalar mu da ita za ta zama? Ka tafka babban kuskure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi nadama Farhan. A yanzu a yadda nake haka, duk hukuncin da ya hau kaina, duk hukuncin da shari'a ta yanke a kaina, ni mai karɓar sani. Don Allah ke haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su, karka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji, aye mata da miji. Mata da miji, aye mata da miji. Mata da mijinta. Na kin zauna kin yi tagumi. Tun je kin ki sakin jiki. Ba komai. Kin tabbata ba komai? Ba komai. To shikenan zan wuce office sai na dawo. To a da lafiya. Ya. Farhan, ba na son haɗa ido da ke saboda abin da ya shiga tsakanina da mijinki. Ki haƙuri. Ba ke cancanci ki bani haƙuri ba nan. Ni ce ya fi dacewa da in baki haƙuri. Don da a ce Rabi'u bai sha giya ya bugu ba, da bai aikata wannan barna ta faru ba. Don Allah ki yi haƙuri Hanan. Laifina ne ba laifin shi ba ne. Da na je gidanki na tarar baki nan, na nemi guri na zauna. Wannan abin da ya faru tsautsayi ne, kuma ba za mu taɓa wucewa ƙaddara ba nan. A sanadiyar abin da ya faru, Rabi'u ya shiru ya daina shan giya, kuma har gobe yana da na sanin abin da ya aikata. Don Allah ki yi haƙuri Hanan. Ina jin kunyanki Farhan, don haka na kasa ɗaga wayanki. Me yake da miki ne haka? Kaina ne yake sara mu. Kuma idan na ci abinci suna ringa jin tashin amai.
To, za ki zo asibiti ko kuma dai makanike da da mota ta sai kai? Zan iya zuwa da kaina. Allah ya baki lafiya. In kin shirya, ki duba nan kan drawer akwai inda na aje kuɗi nan sai ki dauka. Na'am? Kin kusan halin da kike ciki? A'a, ban sani ba. Doctor, wannan result ɗin yana nuni da matan da take da juna biyu. Sakamakon abin da wannan result ɗin ya nuna min cewa kina da ɗauke da juna biyu. Ina ɗauke da juna biyu. Wani zai iya haihuwa? Zai iya samun ɗa? Abin da ya bani mamaki kenan. Za ki iya haihuwa kuma za ki samu magaji. Amma, Doktor, ka taɓa faɗa min cewa ba zan iya haihuwa ba. Ina da matsala a mahaifata. Amma wannan abin shi ne ya ɗaure min kai domin na san na taɓa faɗa miki a baya cewa ba za ki haihuwa. Wannan shi ke min yawo a ƙwaƙwalwata. Amma komai zai iya canjawa da zuwa za a iya samun matsala a wancan da aka yi a baya. Alhamdulillah, yanzu bari na hanzarta in je samu kalin na faɗa mishi wannan result ɗin don na san ya fi kuma muhimmanci a wajen shi kuma zai yi farin ciki fiye da yadda kake tunani. Ya za ki mun haka? Ai idan kalli da samu wannan labarin ya san zai iya bada tukuicin mota a kai kuma sai ki je ki kwace mu. Wannan haka yake. Wannan haka yake. Allah na gode maka. Allah kai ne abun godiya. Allah na gode maka da ka fidda ni wannan gori da ake min, ka fidda ni wannan kunya. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Amarya ba ki laifi. Tun yanzu. To ai gaskiya ne. Mukamin ki ne. Ba na wani ba ya ce wani zai kwace ko kuwa? Haka ne, amma ai a bari yana rike mukamin ko? Ni na riga na ba mukamin. Ai ba sai na jira wani abu. Hello? Doctor? Ya? Ina jin ka goro. Me ya faru? Eh? Shikenan. Ba da mai. Yayi dai? Kalin lafiya kalau kuwa? Ba kuma, bari je. Na sake dawowa mun kusa. Ashe zaman su ya fi kyau ga su karka yi azarbaɓi ka bar su maji magani mata da miji. Ka san kasancewa ta amininka ba wai likitanka. Wato abin da ya sa na ce ka shigo kai kadai shine game da matsalar gwaje-gwajen nan da ka sa da yi maka da kai da matarka akan matsalar haihuwa. Da mene ne faɗin wannan? Wato na gama duk gwaje-gwajen da zan yi kuma na samu sakamakon. Shi yasa na ce ka shigo kai kadai sanar da kai domin kai ne kadai kuma ta fara sani. To bayan mana mene ne sakamakon? Abin da sakamakon na ya nuna cewa kai ne kake da matsala ba za ka haihu ba. Matar ka lafiyar ta kalau za ta iya haihuwa. Ba sa abin da zai kasance ba shi yasa na ce bari fara sanar da kai tukuna kafin ku zo tare da ita. Ni nake da matsala. Gaskiya sai ka taimaka min Dr. Nasir. Saboda ina tabbatar ma da cewa idan har mata ta samu labarin cewa matsalar nan da gare ni ina jin zaman ne a gari. Ba na jin zata da ta zauna ne. Ka taimaka min duk abin da za ka yi. Idan ma ya kama ko canja result ne ko dai wani abu ne dai a tunanin abin nan da gare ta ne da ka taimaka min kai haka. Please. To. Gaskiya ka zo da wani abu mai dan abu da kamar wahala.
don kuma saboda ya saba ka'idar ayyukanmu. Zan yi kokarin da zai so ba na son ka kashi cikin damuwa. Zan sai da zan yi juya rasulta ya zama ita take da wannan matsala ba kai ba. Amma ya zama to sirri tsakanin na da kai. Na gode. Insha Allah zan zo ita. Na gode Dr. Mansur, ba zan manta wannan abin alkhairi da kai mu ba. Amma Dokto, ka tabbata wannan abin ya maka iyalina gaskiya ne? Kwarai kuwa, wannan shine abin da yake da bani mamaki. Lokacin da ta zo na duba ta na tabbatar da tana da juna biyu. Na san kuma ba naka bane. Hakikanin gaskiya in dai har tana da juna biyu tun ba na bane. Wannan ya nuna cewa lallai tana cin amana ta kenan, tana tarayya da wani bayan. Gaskiya ne. Amma ni abin da nake gani ya kamata mu yi shi ne, kamata ba mu ci gaba da boye wannan sirrin da muka rufe ba. Ba na fito mu faɗa abin da muka sani na gaskiya. A don kuma ba zai yiwu ba ka rike ɗan da ba naka ba ka rene shi ya taso. Kuma yanzu da abin da nake so ka yi shi ne ka je ka tuhu Hanan ta gaya maka ɗan da take ɗauke da shi a cikin ta na waye. Mu bar wannan maganar. Ka gani? A maimakon wannan sirrin mutuwar shi wanda riƙe yaran nan a matsayin ɗana. Haka shi ne kawai hanyar zan raba kai na asiri. Ka gani? To, Sultan kuma? Kana nufin Dokta bai kira ka ya maka albishir ba? Ya gaya mun, amma kawai sai nake ganin abin kama almara. Ni ma da farko haka na ji, amma kuma babu yadda Allah bai ikonsa. Kai ka faɗa min cewa Dokta ba shi ke bada haihuwa ba, Allah shi ne ke bayarwa. Ko ka manta ne? Haka ne. Kawai sai dai mai addu'a Allah ya nuna mana abin da muka samu ko? Amin. Ina magaji, ya kamata a ce na shiga na kwanta. To, kana nufin wannan babban albishir ɗin zai iya saka bacci? Wani lokaci idan farin ciki ga ƙwaloluwa, ba mamaki baccin da mutum zai samu ya shi ne babban farin cikinsa. Gane ko? Farin ciki daga ciki. Assalamu alaikum Hanan. Ko da baki faɗa ba na ji hakan daga muryarki. To, menene wannan ki faɗa min mana? Kina nufin kina da ciki? Hanan kina ina yanzu? Zan zo gidanki yanzu.
Ki bari magana nan ba a waya za mu yi ta ba. Zan zo gidanki yanzu insha Allah. Akwai abin da nake tunani Hanan akan wannan cikin da kika ce min kin samu. Kamar yaya? Ni dai ina zargin wannan cikin ba namijinki bane. To idan ba namijina bane na waye? Ha, Farhan. A lissafin da ne, abin da ya shiga tsakaninku da Rabiu yau kimanin wata 3 kenan. Kuma kin ga idan kika yi lissafi akan yadda kika ce min cikin ki yanzu wata 3, lissafin ya zo ɗaya. Abin da kika ce min likita ya gaya miki wata 3 kenan. Kin ga ko akwai alamar tambaya. Tabbas wata 3 kenan, amma ba na so ki sa wannan zargin a cikin zuciyarki tsakanina da mijinki. Don wannan abin da ya faru bai isa a ce na samu ciki ba. Haka ne Farhan, bai kamata a ce kin samu ciki ba. Amma kuma ba mu isa mu tsallake wa kaddara ba. Idan har abin da kike zato kenan, haka ya nuna cewa Kalin bayan haihuwa kenan? Ke da kanki kin san cewa yau kimanin shekara 13 kenan. Watan wata baki taɓa yi ba. Kin ga alamu sun nuna kenan cewar shine baya haihuwa. Ni abin da likita ya gaya min cewa ni ce ba na haihuwa, amma shi na haihuwa. To amma ba kin ce min likitan abokin mijinki bane? Kina tsammanin ba za su haɗa baki ba komai ma zai iya faruwa? Umma, ya na gaba ɗanku kun zo? To banda abin Khalil ba dole ka gan mu gaba ɗaya ba. Biki ya rage saura kwana 2. Gaba ɗaya ba mu ji ɗuriyar ka ba. Ka kuma san akwai tsare-tsaren da ya kamata a tsatsara da kuma shagulgulan da zamu yi na bikin nan ko? Kuma dukkan makarantar mu za su zo koya idan Allah ya kamata ka ba mu komai da komai wadatacce saboda kar mu ji kunya ko? Rai da gaske. Ni kaina tun yau ya kamata mu gama shirye-shirye da ƙawayena. Amma ka kankame hannu kamar ba a sa ranka za a yi bikin ba. Khalil ya kamata zuwa yanzu mun gama duk shirye-shiryen da za mu. Wato, Umma labarin ne dai ya ɗau wani salo kuma daban. Kamar yaya? Hanan ta je asibiti. Likita kuma ya tabbatar mana da cewa tana juna biyu har na wata 3. Juna biyu fa kace Khalil? Ƙwarai. Tsakaninka da Allah kana nufin abin da ka faɗa gaskiya ne? Haka ne. Haba yaya, ya za ka ce mana Hanan tana ɗauke da ciki bayan kuma likita ya tabbatar da har abada ba za ta taɓa haihuwa ba. Gaskiya dai yaya ya kamata ka mai da ita a sake bincike a tabbatar maka da gaskiya saboda kar ta je da haɗa baki da likita su cuce ka. Gaskiya ne Samira, saboda yarinyar nan makira ce, za ta iya haɗa makirci ta je ta kawo maka wata fitina a cikin gidanka. A dai sake bincike a cikin wannan al'amarin kwata-kwata ne ban ji wannan abin a cikin jikina ba. Haba, kawai ta ji za ka yi aure ne ta shirya wannan shirye-shiryen makircin nata. Ni ba makira ba ce, kuma ban iya makirci ba. Idan kina so ki san waye makiri, gashi na a zaune. Shi ne yake haɗa baki da likita don a cuce ni saboda ya san bayan haihuwa, amma ni ina haihuwa. Wata ‘yan magana ce wannan? Da yake nufi da haka? Ka san abin da nake faɗi sarai. Idan kuma kana so na bayyana musu ne sai na faɗa musu. Kowa ya ji, a yanzu haka ina da ciki, kuma cikin ba na shi bane. Wa iyasu billahi. Wata irin magana ce wannan to idan ba ciki na bane cikin waye? Rabiu, dama kai ka aikata min haka? Khalil, ka yi haƙuri, an samu akasi ne. Na so in zo a bayan baka haƙuri amma ban samu dama ba sai yanzu. Wata 3 da suka wuce, Hanan ta zo gida gurin matata. Matata ba ta nan.
lokacin ina cikin maye bana cikin hayyaci na afka mata a rashin sani, na ɗauka mata ta Farhanti. Dan Allah ka yi haƙuri. Ni koma menene abin da na sani shi ne ɗan da yake cikin ɗana ne. A'a Ahmad, Khalil. Ka faɗa masa gaskiya. Da mu ji kunya a lahira, gwara mu ji a duniya. Cikin da yake cikin matarka ba naka bane. Saboda kai baka haihuwa. Ka san wannan. Ni da kai muka kitsa wannan makircin. Ba dan komai ba saboda kada Hanan ta guje ka. Hanan ba juya ba ce, tana haihuwa, kamar yadda sauran mata kowa take haihuwa. Hanan da Allah ki gafarce ni. Na zalunce ki. Na ci amanar aikina. Na biye wa mijinki, muka yi miki ƙarya. Muka jawo miki gori da zagi a cikin dangi. Da Allah ki gafarce ni, ki yafe ni. Ba ki da wata matsala da take damunki. Ki yi haƙuri. Na yafe ba duk abin da ya faru. Amma ina so ka sani tare da ba zan ci gaba da zama a gidan ka ba. Saboda ko shari'a musulunci ta da haka ba. Dole ne ka saki ni ka bani takardata. Idan ba haka ba zan kai ka ƙarar kotu. Kun gani? Abin da ya sa ki nan ba na so in gaya miki. Ina son ki. Na san na gaya miki Hanan rabuwa zaki ne. Dan Allah ki haƙuri Hanan. Kake min haka. Inda a ce kana so na da baka bar ƴan uwanka su ne kan tawo. Dan haka ba ka so ne. Kuma zan tafi gidan ka aikun da takardata. Hanan. Kaga, Alele ta je. Me ya zafi? Ba ga Aliya da za ta aure ka ba? Ta ci gaba da faranta maka kuma ta share maka hawaye. Wa, Allah ya sauwaƙe. Cewa nake a gaban ki aka ce baya aihu. Ni ma ina son ganin zuri'a na fasa auren ba zan aure shi. Ya je can yi ne juya ya iya siya. Umma kin gani? Kin gani ko? Ke? Gaba ɗaya sun ƙi ni. Haba Aliya, wace irin rashin kunya ce wannan? A gabana ki dinga buɗe baki kina ce ɗana juya. To a kan ƙarya na mata, cewa nake a gaban ki aka faɗa kuma shi ma a gaban sa aka faɗa, ai bai musanta ba. Kaga Khalil, ka je gidanmu duk abin da ka aika ka je ka karɓa na fasa a wurin bazan aure ka ba. Umma kin gani ko? Duk sun guje ni. Yanzu da bari mata wannan wurin. Ka san da asirin mu bai tuno ba, asirin mai na ƙarfi. Yanzu na rasa matar da ta zama da muke na ko ce gudu na take? Hakika, na kasance cikin nadama. Tabbas, an zalunci hannu, kuma Allah ba a bari zalunci. Yan uwana da duk masu ra'ayi irin wannan na gorantawa wani. Hello, assalamu alaikum. Hanan ya gida ya kokari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe? Kuna wani asibiti yanzu haka? To ki tura min address din gurin ban dai gane gurin ba. Allah isa waki ga mun za mu zo yanzu insha Allah. Yanzu aka kira na a waya aka ce wai Hanan ta haihu amma din bai zo da rai ba. Suna asibiti ma yanzu haka. Bai zo da rai ba? Wani asibiti ne? Wani asibiti ne, ni ban ma rike sunan gurin ba amma na ce dai su tura min da address din gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai, shirya mu je asibitin mu duba ta ko? Amma yafi ma kawai zan dauka da jaka. Allah ya ba ta lafiya. Wani ina son mi wata magana da kai don Allah idan ba za ka damu ba. Babu komai, ina saurara ki. Akan maganar Hanan ne da muka je muka duba ta ɗazu.
wallahi ta bani tausayi yanda baka tunani. Gaskiya ne. Don wallahi ni ma da na ga irin halin da Hanan take ciki gaskiya hankali na ya tashi. Amma dama ina so in shawarci ki, ina so in ɗibi wasu 'yan kuɗaɗe haka masu yawa, masu kauri in bata don ta ci gaba da gudanar da rayuwarta. Ko ya kika gani? Hanan ba kuɗi take da bukata ba. Saboda matsalar ta da damuwar da take ciki, kuɗi ba zai iya mata maganin shi ba. Tana da bukatar a ce tana da mijin aure yanzu a tare da yadda take. To amma yanzu Farhan, a ina kike tunanin zan je in nemo ma Hanan mijin aure yanzu? Ba kowa ne ya kamata ya ɗauke mata da amun da yake tare da ita ba, face kai. Domin kai ne silar duk wani tashin hankali da take ciki yanzu. Ka kai ka fi cancanta da ka zamto mijin da za ta aura. Ki dan Allah da kin san ba ma irin wannan wasan da ki. Kuma wasa kike dan Allah ki daina. Haba. Ta yaya zaki ce wai ni ne na dace in aure Hanan? Ai wannan wata karkatacciyar magana ce ma wanda ba za ta yi ba. Ba da wasa nake maganan nan ba. Wallahi har cikin zuciya na nake faɗi. To wayya kike tunanin za a ɗauko auduga da wuta a haɗa su guri ɗaya su zauna? Kin san ba zai yiwu ba? Kar ki manta fa Hanan ƙawarki ce. Ta yaya kike tunanin kuma in ɗauko Hanan in kawo ta gidan nan ku zauna zaman kishi? Ba zai yiwu ba. Farhan dan Allah mu bar wannan maganar. Wannan ba abin damuwa bane. Hanan aminiya ta ce. Kuma duk abin da za ta yi wanda zai kawo mana tashin hankali a cikin gidan nan, na san ba za ta yi ba. Kinga, dan tana aminiyanki kuna ganin mutuncin juna da ke da ita a waje ne, zaman kishi fa daban ne. Ni abin da nake gudu, kar garin gyara wata matsala mu ɗauko wata matsalar da ba za mu iya gyara ta ba. Dan Allah ma ki bar wannan maganar mu koma wata maganar daban. Haba. Honi karka damu. Tun muna yara ƙanana muka tashi tare da Hanan. Na gama sanin halinta, na san wace ce ita, kuma na san inda ta fuskanta. Don haka in Allah yadda ba za ta kawo mana wata matsala ba. Wai ke da gaske kike ne? Karka damu, zan taya ka shawo kanta, insha Allah. Ke fa kin sani Farhan, duk duniyan nan babu wanda Hanan ta fi tsana fiye da ni. Ta ina ke tunanin zan je in same ta, in gaya mata maganar wai ta zama matata in zama mijinta? Wannan ma ba abin da zai yiwu bane. In dai danta ita ce, karka damu, amincewa ka kawai nake nema. Ina so ka yi min izini domin in samu lokaci in je in same ta. To, na baki izini. Na gode. Abu ɗanɗani kishiya da kamaka. Farhan, ki kula da kanki. Ki dinga cin abinci kin jigo? Abincin nan ka inda an tarar baki ci bakin jigo? Zan je gidan gaisuwan nan yanzu zan dawo insha Allah. Kula da kanki kin jigo mama na? Salamu alaikum. Umma. Na'am. Ina wuni? Lafiya. Ina gajiya. Kuna nan lafiya kalwa mai jiki? Alhamdulillah. Allah ya kara sauki. Ta zaki? Zan je gaisuwa. To Allah ya kiyaye mu. Anan. Sanda zuwa. Yawwa, ya jikin naki? Jiki da sauki. Allah ya kara sauki. Zo mu shiga ciki. A'a, ni zama mu anan man gashin fada. Na taya ki ji mamun ɗanki da bai zo a raye ba. Ashe namiji ne. Wallahi namiji ne. Abin da muka daɗe muna nema. Allah ya kawo na rayayye. Amma ba irin wannan ba. Saboda me zaki ce haka? Saboda na gode wa Allah da ɗan nan bai zo a raye ba. Kin san ta hanyar da aka sami yaron nan. Idan ɗan nan ya girma ya tambaye ni mahaifinsa, me zan ce masa? Ke kuke da abin da zaki ce mishi. Domin kin san kowaye mahaifinsa. Kuma kin san inda yake. Kuma hanyar da aka ba aka same shi, kowa ya riga ya san ba laifinki bane. Ba zan dogara da wannan shaida ba, saboda ba zan so rayuwar ɗan da na samu ba ta soma a haka. Matuƙa ina son haihuwa, amma ba ta kowace hanya ba. Ina so in sami ta ne ta hanya mai kyau. Haka ne Hanan. Duk wanda ya samu labarin abin da ya faru, ba zai zarge ki akai ba, domin abin da ya faru da ke bai wuce ya faɗa akan kowace irin mace ba. Haka ne Farhan.
Na san cewa ba laifina ba ne, amma kuma ba zan dogara da wannan shaida ba. Kwar da Allah Ubangiji ya sa wannan al'amarin ya tsaya a haka. Da a ce ɗan nan ya zo da rai, da wannan taban ba zai taɓa gogewa ba har abada. Haka ne, Allah isa haka shine mafi alkhairi. Amin. Dama na zo ne da wata bukata a gare ki Hanan. Ina fatan Allah isa ba za ki watsa min ƙasa a ida ba. To, wace irin bukata ce? Ki faɗe ta inda ina da ƙarfin yi miki kuma bata saba shari'a ba, zan yi miki. Hanan, ina so ki amince ki auri mijina. Domin mu haɗa kai ni da ke mu ɗinki wannan barakar da ta bulla tsakaninmu. Farhan, kin ko san me ke fitowa daga cikin bakinki? Biki san abin da ke fitowa daga cikin bakinki ba, ina ga mafarki kika yi. Biki watsake ba kika zo gidanmu. Hanan, ba mafarki nake yi ba, ido na biyu. Kuma a cikin hankalina nake na san me nake yi. Farhan, ke kanki kin san cewa ba zan iya tarayya da ke wajen zaman aure ba. Ke aminiya ta ce ba zan iya kishi da ke ba. Ƙaunar ma da ke nuna mai ita kaɗai ta isa, ba zan iya auren mijinki ba. Ki haƙuri. Hanan, abin da na shaida miki a yanzu shi nake nufi. Kuma wannan maganar ita ce ta kawo ni gurinki. Farhan, ban riƙe mijinki a rai ba. Kuma na san cewa abin da ya aikata kuskure ne, kuma ya yi nadama. Don haka ba zan iya zaman kishi da ke ba. Hanan, kake watsa min ƙasa a ido, domin na ciwo mijina albashin, me zan zo in same ki, in shawo kanki ki mance da duk abin da ya faru. Idan baki amince da wannan maganar ba, Rabi'u zai ɗauka cewar har yanzu kin rike shi a cikin ranki, kuma baki yafe mishi ba. Hanan, dangantakar da take tsakanina da ke ba za ta taɓa samun tangarɗa ba. Don Allah ki daure ki amince ki karɓi batun da na zo da shi. Ba zan taɓa kallon ki a matsayin kishiyata ba, sai dai a matsayin 'yar uwata. Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Karka yi azarfaɗi ka bar su maji magani. Mata da miji, aye mata da miji ne. Mata da miji. Na san wannan magana za ta yi miki nauyi. Amma ina so ki sani idan baki auri Rabi'u ba, guguwar kaddara za ta ɗauke ki ta kai ki can wani garin, inda ba zan dinga ganin ki ba. Don Allah ki amince ki auri mijina aminiyata. Farhan, kada ki ɗauki wannan kasarar. Ba na so na shiga tsakaninki da mijinki. Idan na ga mai cutar da ke, sai inda ƙarfi na ya tsaya. Don haka ki janye wannan magana, kada ki sake yin ta. Idan kin auri mijina, babu wata baraka da za ta bulle a tsakaninmu. Hasali ma sai dai in samu farin ciki, domin ina ganin ki a tare da ni. Kuma wannan dama ce da ta samu wadda za mu gyara barakar da ta fara a baya. Farhan, ki je ki zauna, ki yi tunani. Kada ki yi saurin yanke hukunci a gaggawa. Ki je ki zauna ki yi tunani da zuciyarki. Maganganunki ga baki ɗaya ba wanda na nutsu da shi. Ki janye wannan maganar. Ki janye ta. Ba zan janye wannan maganar da ra'ayin kaina ba. Sai dan ban sani ba ko kina hango farin ciki a wani gurin. Kuma ina so ki sani daga yau, amintakar mu ni da ke ta riga ta sauya, domin yanda na ɗauke ki ba a haka kika ɗauke ni ba. Sai an jima. Farhan. Farhan. Na amince. Mata da mijinta tsakani sai rabbana. Indai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji.
mata da miji ashe zaman siya